kuna kuke neman waje na suwai ba ko? Baba mu ne nan baba. Ni. To. Suwai ba dai matan mutum ɗaya ce. Haka yake. Kai me sunanka? Sunana Alhaji Usman, a ƙauye ina da gona 23, ina da shanu 370. Bacin nan kuma ina da manyan gidaje a ƙauye. Kai dan gidan uwan waye kai kuma? Ba sana'anka. Sani na dai da crypto. Sana'a na dai koyi mining ne da crypto. In dai harkar mining ne da crypto na fi ƙwarewa nan. Saboda yanzu ma wannan wanda ake yi kasuwa ba, na gama kotun din komai. To me cinikin wani gida a Lagos. Sannan wani ma a Abuja. Ke ƙarya, ƙarya. Shine kawai nake ta fashe. Shine wannan da nake ake ce tap swap ko? Da yes coins. Shine duk ina yin su. To kana yin ta fashe kwanan nan?